Idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha, to ka danna mana subscribe, kana ka danna kararrawa. Fim ɗin Gwaska wanda aka mai da shi mai dogon zango, an yi alkawarin cewa ranar 20 ga watan nan za a fara sakin shi, a inda mutane suke dakon fitowar shi. Kuma ana cikin dakon fitowar shi ne aka ga jarumin wato Adam A Zango ya fito domin ba wa mutane haƙuri da cewa wannan fim ba zai samu damar fitowa a wannan lokaci ba domin wasu gyare-gyare da suke. To sai dai hakan gaskiya bai yi wa masoya daɗi ba, inda wasu suke kace na ce ake yin wasu maganganu. To in dai mutum masoyinka ne kuma har ya ga ya wannan da kai kuma ya zo ya yi mistake, to kaga har ya baka haƙuri, to ya san kana yin shi. Kuma muna yi wa jarumi Adam A Zango fatan nasara, kuma muna dakon fitowar wannan fim. In Allah da mu so muke ma mu ga wannan series fim ya kere kowane fim, kuma muna ma tunanin haka in Allah ya yarda. Allah ya taimaki Adam A Zango domin ya kawo mana wannan series fim. Muna nan muna jira, muna magana da bakin al'ummar Najeriya, domin gaskiya duk series da ake kawai dai muna kallo ne a matsayinmu na masoya Adam A Zango. Idan wannan ne farkon shigo ka wannan tasha, kawai kai mana subscribe.